ngasi giri se lerin da ta roke manipur se ta ina si ai giri se manipur to half bahini giri se manipur gateway bahini giri se manipur to mai thong bahini mi har pasar ko se ta handari se nubina imanga ibenga ijenga chas long live Canada long live Iman Kitchen Japan adu akwai ne musiba nubi da bibe education Iman Kitchen Japan sina ko kuma nan musi chai su sun shigo only frontal organization kitchen of long criminal to makta dreaded criminal this armed forces people I said dreaded criminal para saka mai shan le musu mu ito ne mu ye tangna bai su fakta mo chum yan bra akwai ne da shin shi rage kitchen Japan shi mun fa su kai kitchen lu da ga Iman Kitchen Japan ne da puro ne ga akwai ne bi kuna mabu kuna yam ni mai bin se long ni bi kitchen Japan ya mu da rage kadu ka spirit mu ta ce ke da ga tasmin dal le ka puro hi